gaishe ka. Yusuf kai ma ai dole in gaishe ka. Yasin kai ma ai dole in gaishe ka. Ga in mata a yau duk ina gaishe ku. Iman ke ma ai dole in gaishe ki. Marwa ke ma ai dole in gaishe ki. Ruqayya ke ma ai dole in gaishe ki. Safa ke ma ai dole in gaishe ki. Rauda da Nahid kuma ina gaishe ku. Hanan da ke da Salma ina gaishe ku. Rauda matar Ahmad ina gaishe ki. Sabbo haina kike a yau na gaishe ki. Nadiya ke ma a yau ina gaishe ki. Jawahir ke ma ai dole in gaishe ki. Amna ke ma ai dole in gaishe ki. Hanan yar tata ya yau ina gaishe ki. Rimaz ina kike a yau na gaishe ki. Salwa ki taso a yau ina gaishe ki. Zahra ki taso a yau ina gaishe ku. Anan zan tsara baitukan na gaishe ku. Na gaishe ku ai dole in gaishe ku. Na gaishe ku ai dole in gaishe ku. Na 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 gaishe ku. Waka daga bakin BN Wadal Hausa. Na gaishe ku ni a yau na gaishe ku. Waka daga bakin BN Wadal Hausa.